kudin na gani ina so ma suna jawo matsala babba. A soke lefe ne mafita da kayan sa rana mata, kudin na gani ina so ma suna jawo matsala babba. A soke lefe ne mafita da kayan sa rana mata, kudin na gani ina so ma suna jawo matsala babba. Samari kai har 'yan mata kowa ka gani na san aure, matsala ɗaya ce an ɗau buri akan auren duka an tare. Wasu sun ɗau lefe ne aure matsayi na sadaki an ture, an manta duk auren da ka tsawwala ba sai albarka ba. A tarihi in mun duba kafirai ne ke binne mata, musulunci addinin tsafta ya zo shi da 'yanci kan mata. Ya ce duk mai son auren ya sadaki tilas zai bata, bai ce sai an yi lefe ba, wannan bid'a ce ni duba. A soke lefe ne mafita da kayan sa rana mata, kudin na gani ina so ba suna jawo matsala babba. Ga mai hali in yayi lefe ni ban ce ya zama laifi ba, a rike auren shi ne riba ba wai ai kayan gori ba. Samun wani ai bai kai wani ba, iyaye zan so ku duba, da wani da bambanci ai dan haka bai zama tilas ba. Kayan lefe ke jawowa samari ke yawon shira, wasu gaske suke neman auren lefen ke sawa si kaura. Da za a yi duba kan lamarin lefe zan so ayyo gyara, a daina matsantawa jama'a lefen nan ba addini ba. A soke lefe ne mafita da kayan sa rana mata, kudin na gani ina so ba suna jawo matsala babba. Lefe ku aje shi a can gefe ku duba mutuncin mai nema, asali sana'a addinin sa wannan shine halin girma. Duba ga kuɗi dushirme ne haka ɗin ke jawo ɓamɓar ma aure, sunnar manzon Allah ba zai zama hannun jari ba. Kudin da nake jujjuyawa na kwashe jarin nai lefe na yo auren an tare kai, wata tare yau har ta haife. Gida na haya sun sani gaba, gumi tilas ne in yarfe. Lefe ya cinye min jari a guri na bai zama riba ba. A soke lefe ne mafita da kayan sa rana mata, kudin na gani ina so ba suna jawo matsala babba. Kayan sa rana zan koma batun safa dan kuji al'umma, yana sawa kima ta zube abin da ka kayi arena ma. Kaga mata na ta shiga da fita karshe ma ka ji ana gulma, ka ji an ce yar bata da sa'a dan bai mata kayan kirki ba. Kudin na gani ina so ma wasu sun maida shi kamar tara, idan da yawa kaga an karɓe in babu a maida ba kara. Waɗansu su ce da akwai saura da yawan musamari an kora, abin da ya ja mini ba shakka har abada ba zan manta ba. A soke lefe ne mafita da kayan sa rana mata, kudin na gani ina so ba suna jawo matsala babba. Iyaye kar kuma tsantawa ku ci bashi kan kayan ɗaki, samari kuma kar kuma tsase kulle bamban mamaki. Matsalar yau kowa ya santa kar mu jawo babban aiki, musulunci addinin sauki takurawa kai ba lalle ba. Muhammad shine sunana, a soke lefe zan huta. Kiran da nake yi al'umma maza mata domin fahimta, ban ce lefe fa haramun ba, na san wasu za su yi mun bita. Abinda ake ne ba tsafta kuma yi na bai zama tilas ba. A soke lefe ne mafita da kayan sa rana mata, kudin na gani ina so ba suna jawo matsala babba. Suna jawo matsala babba. An manta duk auren da ka tsawwala ba sai albarka ba, kudin na gani ina so ba suna jawo matsala babba.